Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa cikin wannan bidiyo wanda zai taimaka muku don rage cin data a cikin Facebook ɗinku. Idan kana da kukan yawan saurin karewar data, ka saka data yanzu sai ka ga kafin zuwa wani lokaci data ɗinka ta ƙare, to ka sani ba wai laifin kamfanin data bane, ba laifin yan layi bane, laifin daga wajenka ne. So akwai wani setting wanda yake cin data a Facebook, to yana da kyau a ce ka canja wannan setting ɗin, ka kashe shi idan kana so ka tsira da datar ɗinka ta diga jimawa tana maka amfani sosai. Kai tsaye ka bi mu a cikin wannan bidiyon ɗin domin ganin yadda abun zai kasance. So idan ka shigo cikin Facebook ɗinka, ka tabbatar kana kan Facebook profile ɗinka ne, Facebook profile ɗinka ba page ba. So idan ka shiga cikin Facebook profile ɗinka, abin da ka yi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka danna wannan yanka ƙwaya ukun nan. So idan ka danna shi zai nuno maka ne, sai ka scrolling ƙasa, sai ka zo inda ka ce setting. Farko da ka danna wannan setting and privacy. So ka danna setting and privacy zai nuno maka wannan, sai ka danna setting. Idan ka danna setting sai ka scrolling sai ka zo ka nemo inda aka ce media. Ka zo ka danna wannan media din nan, wannan media din sai ka danna shi. So immediately ka danna shi zai kawo ka nan. In ya kawo ka nan, idan ka samu kun gani na riga da na kashe nawa, gashi nan na riga da na kashe nawa. So idan ka samu naka yana kan wannan wuri ne, imana kan on mobile data and wifi. So idan ka samu naka yana kan wannan wajen din ne, to sai ka kashe shi, sai ka dawo da shi never. Da fatan muna fahimta. Sai ka dawo da shi kan never, ko kuma ka dawo da shi kan wannan. Idan kana son datar ɗinka ta rika jimawa, so ka mai da shi akan wannan never din nan. So shikenan fa, daga nan datar ka ta tsira, zaka ga datar ɗinka na jimawa. So bidiyoyi ba za su rika kunnuwa ba kai tsaye. To yanzu in ka riga ka kashe wannan setting ne, sai ka koma baya, sai ka ga duk bidiyon da ka je kanshi ba zai bude da kanshi ba, sai in kai ne ka danna. So kun ga waɗannan bidiyon ga su nan gaba ɗaya, ka gani ko? Ka gani ba ga su ba? To duk bidiyon da ka je kanshi ba zai bude ba, sai kai ka bude shi. To budewan bidiyo directly ba tare da umarnin ka ba, wannan shi ma yana jan data. Kana wani daban amma bidiyo zai bude da kanshi yana yi. Kun ga wannan bidiyon still ba tare da na bude shi ba, kun ga gashi nan. So wannan shi na takaice yadda zaka setting din autoplay ɗinka a cikin wayarka domin ya rage cin data. Assalamu alaikum. Ku yi liking, ku follow, kuma ku sharing, ku commenting. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.